والله جباكي إني ده كجنة. السلام عليكم. إلاوي. كلا لبيا. ناقصيا. سكينة. أنا تكي. ما كسرت تبا؟ بلغاني تبا. أي وان ذكر كرنا بان كندا. مترو غزا هيريما. لو كسين تنا. kuruciyarta eh in tana kai kanta hazzuba yake Allah ai ba zawara ne mijinta ne isa ke ta kau ta taba aure ne ta taba aure biyayya da take wa mijinta wannan baiwa Allah in ka ga biyayya take wa mijinta abin sai ya baka mamaki kuma ya rabu da ita ya rabu da ita ga kyau ga biyayya ga kyan hali Allah mutumi na kai yanzu a ce mutum ya samu wannan baiwa Allah inna lillahi wa inna ilaihi raji'un amma gaskiya dai duk mutumin da ya samu mata mai masa biyayya wanda ta san darajar sa da yan uwansa to kuma mai rayuwa kuma ake nema ni to bari ka jin gaya maka in ta girka abinci kaga da gidan kaninsa duk kaninsa da maji ne to duk gidan sai ta dafa abinci kowane gida sai ta aika to amma dai lawan eh amma dai sakayya ta samu mijin ko wa sakayya ai baka ma kuwa Allah Allah ya hada su da jiji dawa eh kiskan nan dan ga ma shi zaman aure eh abu guda biyu ne eh in dai akai zaman aure aka ce ɗaya ne ya cuci ɗaya kuma rabuwa ta zo to sai kaga sakayya ta samu duk wanda wannan abin ya same shi ni da na gaya maka kai kaga yanzu bala'in da ya shiga ya hadu da su yaran nan su jidawa masu zuwa Lagos eh masu kuma zama a karkashin gada eh su yaran nan boot court wanda aka kansa ya mara ah baba mutumi na launi na gajiya ana wasa ne ya yi wallahi baba a to a cigar da wasan na ɗebe mata kiwa dan ba na san da mota ba za ta dawo baba yau a rika ɗebe mata kiwa ana sa ta dariya yarinya wasa guje to ku cigaba da wasan ku shikenan baba a yi wasa sosai ya yi kyau baba umarnin da na baka na cewar nan da sati biyu ka kawo min wadda daga ta dace kai kara da ita to yau sati biyu har da kwana biyu baka zo kai min bayanin ku gaskiya ne to la kawo ni dai duk iya inda zan bincika ko na duba akan na nemi wacce ka ce min na je na nema ni dai wallahi ban samu ba ashe da wallahi ban samu ba kawo haka zamu yi da kai a wallahi kawo wallahi ban samu bane din na bincika ni ban ga wata macen da to ina bello eh gani to wannan abu ya zo dab da kasa din da kai baka samu ba to ni na samu yarinya ce ni tsakiya yar gidan mutunci masu godiyar Allah yarinya ce sau da garin biye ita na neman maka wannan yarinyar ta gidan malam Habu Murda ka gane ta? In ban gane ta ba to ka je gurin abokinka zai maka gane ka je ku fuskanci juna da ita wannan magana ka ji ni da kyau umarni na baka ba wai shawara ba ce kamar yadda na jaddada ma a baya to ka ji ku fuskanci juna wannan yarinya in har ta ji na ji ni na aiko ka zo wurinta to an gama komai mun riga mun yi magana da mahaifiyarta kuma ka san alaƙar mu ko da ba san alaƙar mu da mahaifiyarta ba to amma ka ji yarinya Allah ne yi mata sakayya da kai domin mijinta ne so ku ya ringa azabtar da ita to abu da ya gida dai har sai ga rubutu shine Allah ya taimake ni na ganta sai ta ce mun ta gama idda to wannan shine ga shi gaji Allah ya maka albarka karkace komai
tawotin arzikinka ne bukata ta ganinka babu mai girma kamar ka babu mai daraja kamar ka duk da Allah ya yabe ka to kuwan da yake kama yi gaba sallallahu alaihi wasallam wa alihi shi Allah jiko a jikin sa yanzu ba zai iya mata magana ba kina fita nan kofar gida zaki ji mutane suna nuna musu saboda sun san ita ma jinin mace hai ta yanzu kina ganin mu je mu same shi mu fada masa maganan da ba nasa ba ma yana rigima akai ballantana maganan sa ai ya kamata dai aje a ga yayin shi ko mu je mu same shi kike gani to kina tunanin cewa mu bar su kenan mu zuba musu ido kai abaze mu je mu same shi kike gani mu je kawai mu ga ya mishi mana ko dan ma haka ne ma kawai mu je mu same shi kawai saboda ai hannunka ba zai rube ba ka yanke kaya mu je kawai mu same shi Allah wallahi a gaskiya zan zo insha Allah zan zo wallahi ki rabu da su zan kai ki wajen tela na to ai sai da haka wallahi sai zan zo insha Allah to shikke eh ko Allah lawan na je gun kawo eh da na je gun kawo kawai sai yake ce mini ya bani umarni akwai wata yarinya wai sauda wai inje ne mai ta ba wai shawara ya bani ba umarni ya bani akan naje na ne ni kuma ban san wace saudan nan ba ma kai lello baka san sauda ba bala ban san ta ba ina yarinya da ta wuce muna gindin bushiya muna hira da kai bazan wannan nan wanda nace ma duk kauyen nan ba mai kanta yarinya mai ladabi mai biyayya ba duwar ta gashe mu ba ita ita ce saudan kai amma gaskiya na da al'amari ita ce ni baka san me tashin hankali na bai ba ma maganar saudan ni yanzu babu yanda za a yi na je na iya tinkarar lami in je in ga ya mata ga abin da kawo ya ga mu wallahi ba zan iya ba yallo ni din nan ni zan je in samu lami zan ga mata komai ni kaba komai a hannuna yallo ka san hannun lami ba kana ganin ki mutunci na oba apa lamuwa ai baka san tsakani ai tana ganin mutunci la sosai to shikenan ni dai duk abin da ya faru zan ji da kafunka ba matsala wallahi ba komai to wallahi ba komai ai wannan da ka san da ruwa isha a hannuna wannan abu ne mai wuya mai wahala ba ai mai mara wahala wannan abu kai ni na sallami eh ba dai damuwa ba kai kake auren ta kai kake tare da ita amma ni yadda take ganin mutunci na Bello yadda Lami take ganin kai ba da mun kai ce amma da shara mata mali ta daga hannu ta kalle ba za ta iya ba to kamaruwa a'a wai misali nake maka wallahi ka san yarinyan nan da baka kara ba dan za ta iya kibe ka da komai na rantse da girman Allah itan haba zai da Allah dan Allah zo mu ce da Allah gani magana yana zagaye gari ana cewa duk kai ka daure mata gindi take abin da take so yanzu saboda Allah ya yi ka duba kaga irin shigar da take yi eh kai gani ne bai dace ba ko to din naji abin da kuka faɗa shin ai ko ku aka yi ko ku a ganin damu ku ci isa kuka zo kawai saboda ku samu gindi ku sawa yarinya ta ido a matsayin mu ai mu ma dace a wajen mu ko naji ko kuka haife ta ni na haife ta ko ba na san irin wannan sa'idan da kuke ba ruwan ku ni na ga dama nace ta yadda take dama saboda kai tana da dama ta yanda ranta yake so kar ku kara zo mun da irin wannan magana kar ku kara ganin ku a gurin nan inda ai kun ci ai da ba ku dadda ba ku sa mata ido ba ni na ga dama ni nace ta shiga ran ta yadda yake so yadda ranta yake so wannan ni na sa ta ba sa ka kanta ba ba kuma ne sa ta ba ni ne nan ni na fi ta ni ne sai zaka kuma muna kunci ne aka duba ba za ta gyara ba za a gyara
abin yayi zafi haka to Allah ba yadda hakuri bai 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 ya kuta zafi ma ka ƙara zuwa mun yin wannan magana yanzu dai abarta ta yi ta yin abin da take so eh ta ci ai wayar wani ci ina za ku gaishe su a ku tafi Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ah. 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 kin san al'amari na rayuwa sai ka lura da hankalin mutum da tunani da basira da dukkan wani abu na rayuwa ka aminta da shi ya aminta da kai sannan zaka bai shawara wallahi shine irin al'amari na rayuwa yau gare ka gobe ka dan uwanka abubuwa da na rayuwar duniya zaman lafiya da lumana kin gani nace wannan shashashan abokin nawa bello nace bello to me maka kuma ai ta nake amma ga ya miki ai ha wallahi kai ba mu yi maganar komai da shi ba ya ma wani abu ne eh ga ya ba ku wata magana da shi ba sakarin shashasha yasa nake ga ya masa ni akani na da ke akwai girmamawa da mutunci kai da shi dama yace yazo ya same ki ga ya miki to amma shi ya tsaya yana lukunuku wai ba zai ga ya miki ba kazaka rai ba ina ce to ni nace to libarin ta ko zo da kaina dan na isa nace bari zo ni in same ki in ga ya miki Allah sarki to banda abun bello muna gida daya gagar ga ya mun magana ko da ke kai aminin sa ne ban isa shiga tsakanin ku ba wallahi nace to mutum ne da kokara karan aji nace ta ke tara ba za ta ke tara nace ni barin zo same ta in gaya mata to shi ne fa wallahi nace kin san dai al'amari na rayuwa wallahi ai kin san ƙara aure zai in ji uwarwa lawan ashe kai miƙina ne ban sani ba inna lillahi wa inna ilaihi raji'un dan na rufe mun baki ai ban taba sanin cewa kai babban makina bane sai yau munafikin Allah ta'ala ka taho mun gida gande ka zo wani wai miji na zai kara aure ni ina ganin uwa ko dan na zo miki da abu ai lawan daga yau zan ajiye maka darasi akan ka daga yau ka daina zuwa gidan mata ka ce wai mijin su zai yi aure ni yau sai nayi maganin Allah wallahi sai dan Allah jama'a lami sai kin ga dan Allah dan ya rasulullahi lami munafiki kawai algungumi ni zaka zo gidan mijina ka ce wai mijina zai ƙara aure na rantse da girman Allah da ka kaina ka daina munafurci mara mutunci kawai kana nan gaje kana yawo a gari ka gagara auren fari shi yayi aure kuna neman ku ƙara na alƙamar wata to wallahi sai nayi maganin ka Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Lafiya na gani lafiya? Ina lafiya. Wannan wawan lawan abokin Bello shine yanzu nan ya zo min da wata banzar magana. Shi gashi isasshe da mai. Ni da ya zo na zaci wallahi ko sun samu matsala ne da Bello. Ya zo yana ta kama kame. Wai Bello zai min kishiya. Kishiya? Kishiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaya mun shiga abu kishiya yaya abin da na tsara a rayuwata kishiya za a ce za a miki inna lillahi wa inna ilaihi raji'un wannan abun ba na zuwa mai bari shi Lami nake wai za a yi mata kishiya. Kishiya? Kishiya wallahi. Bello shi ne zai mata kishiya?
wallahi shin sai nake tsoron halin maza sai bi da ni makar nan gaba a ce za a yi ne ke ba inji ba shine mana shi nake so na aura shi Umar san gaya miki bai da mata ai Umar saurayi ne bai da mata Umar din idan ba ciki ki ba ki barka Umar yana da mata يا تبوز التجري كرب البحري